nan wai ka fito kana tuhumar matattu bayan an kashe su matan su an mai da su marayu zaurawa yaran su an mai da su marayu yan uwan su an cutar da su wai ka ce da izinin wa suka tafi gona da izinin uwarka suka tafi izinin uwarka suka tafi lokacin da za su je su yi shukar izinin ka suka nema ko kuka ce a fita an neman nan bayan Allah sun fita sun yi noma sun zo girmi a yanka su yankan rago. Amma wai ka zo ka kalli idanun jama'a kana tambaya wai izinin wa suka nema lokacin da za su tafi gona ubanka suka nemi izininsa. Kuma in Allah da kujerar da kake takama da ita sai Allah ya kwace ta. Ta da ƙyashi kuma ku yi haƙuri da abin da zan faɗa mutane su dina cewa Buhari ba ɓarawo ba ne ɓarawo ne. Wallahi ba na faɗa bane don ku yi dariya. A tambaye ni mana misa na ce ɓarawo ne ana satar har yau bai hana satar ba kuma sannan wasu mutane da suke gefen ka duk sun azurta kuma ka gani kuma wanda ba su cancanta. A je a duba lafiyar kwakwalwar shugaba Buhari, in ji Obi Ezekwesili. Shi kuwa Sule Lamido shawara ya ba Buhari da ya je ya yi sallah raka'a 2 ya nemi tuba a wurin Ubangiji. Ita kuwa Majalisar Wakilan Najeriya kweri ta bashi. Duka waɗannan shawarwari guda 3 an ba da su ne saboda yankan ragon da aka yi wa wasu manoma fiye da 70 a jihar Borno. Gwamnatin Najeriya ta sha yin